Kai, labari ne zan baku. Wannan labari wanda ya fara a gaske ne wallahi. Lokacin na makaranta ta firamare ba, lokacin da akwai wani mai kawo abinci. Da ya kawo abinci da an kaɗa mana tara. Za mu tafi da gudu ni da abokanai na duk sai mu kewaye sa. Sai in ce, "Kai, wallahi na baka kuɗi na ba. Ka zuba min ta 200, na baka kuɗi na." Taliya yake. Sai ya zuba min taliyan nan ya samu manja. Bayan ya samu manja ya rada min yaji. Sannan ya baɗa min wake a kai. Sai in ɗauko suburbuɗe. In ce na baka kuɗi na. Haka muka yi ta wannan mutumi wannan bawan Allah. Haka dai har muka gama makarantar firamare. Har na gama makarantar sakandare ɗina. Sannan na je na jami'a ɗita na gama. Na samu aiki. Allah cikin ikonsa bai sa na manta da wannan mutumi ba. Har na gano inda gidan wannan mutumi yake. Lokacin ya zama dattijo, ya tsufa. Sai na je gidansa ne sallama. Can sai gashi nan ya fito. Fitowarsa ke da wuya ya ce, "Yaro, lafiya wa yake sallama da ni ne?" "A kakka damu baba, ni ne nake sallama. Fatan dai kana lafiya." Lafiya kalau yaro. Wallahi alhamdulillah, sai godiya ta Allah. Ce to, madalla baba. Baba ka gane ni kuwa? Kwanakin baya ka taɓa abin nan, bara dai kafin yanzu dai a fara shigan maka da wa'annan gida. A'a, yaro, irin wannan buhun shinkafa haka da na masara, har da alkama da fulawa. Yaro irin wannan alheri haka. Yaro waye kai ban gane ka ba wallahi. Ai baba ba ka gane ni ba. Amma yanzu in na baka labari wataƙila za ka fuskanta. Kwanakin baya shekaru da dama. Da kana zuwa kana sai da taliya a wata makarantar firamare. Haka an yi haka yaro. To baba ai ma ɗalibin makarantar ne ai. Baba lokacin akwai wani abu da muke ɗan maka ne na yarinta. Wallahi baba za ka zo mu zo mu kewaye kan an fito tara. Mu ce mun baka kuɗi kuma alhalin wallahi ƙarya muke baba ka zuba mana taliyan nan ka sa mana wake mu cinye. To shine na zo nemi yafiyar na ɗan kawo maka wannan baba dan toshe wani wajen sannan a yafe mana. Haka Allahu akbar yaro. Na yafe ma yaro amma sai dai a wancan lokacin in na dawo gida in na sa ta dinga cewa ai kuɗin bai kai ba kuma taliyar take zuba min ya fi na haka har ta ɗan da ke ni ma. Amma na yafe maka yaro tun da wancan lokacin yarinta ce, rashin hankali ce wannan alheri da kamun na gode yaro, na gode Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka ma da alkhairi yaro. Wallahi da ba ina fama da ɗan talauci, amma yanzu ka fitar da ni ka warware da ni, na gode yaro, na gode. Ba komai baba ba komai, insha Allah da ka yau ga nan ba ta zan baka, da kawai in kana cikin wata damuwa kawai ka kira ni. Ba matsala ai an zama ɗaya sai dai Allah ya fi mana gaba ɗaya Allah ya fi mana baba bisala na gode baba. To ko kun ji kuma jama'a yana da kyau a rayuwa duk wanda ka san cewa ka taɓa masa wani abu wanda baka kyauta ba ko ka cuce shi a rayuwa kada ka taɓa mani ya zo ya mutu ba tare da ka je ka nemi yafiya ba. Yanzu dai ku noma wannan labari darasin da yake tafa da shi. Ya gode wa Allah shi ma da mutumin dattijon nan bai rasu ba har ya je nema afuwarsa kuma yanzu yake maidar masa da alheri. To hakan ake so kai ma ka bibi irin wannan a rayuwarka. Wannan ka taɓa yin wa abu makamancin irin wannan ko da ma irin wannan ba ne ka je ka bibiye shi domin ka nemi gafara. Ƙarshen labarin kenan. To ai, kenan.